Mohammed Jabiru. Ina rafin yashi ne. Ya mata na guda biyu. Sai kuma yara guda uku. To shekara na 40. Na kai ga shekara 40 ina wannan noma. Ina samu ya kasance kuma yanzu gashi shine na shiga a fuskantar na ga matsalan taki da kuma rashin kudin da za a samu a yi noman babu yin ne muke neman wannan tallafi a duba mana kan matsalolin da muka shiga na wannan yanayi to shine muke saran gwamnati a tallafa mana mu samu dan farfado da noman da muke yi barkonu masara dawa waken suya shine yanzu ba karfin yin noman dukkan noman da muke yi shine gwamnati muke sa ran ta tallafa mana mu samu farfado da wannan abubuwan na noma da muke yi mu samu mu dan tattaso da noman kananan kananun manyan manyan mu na manoman su ma su samu su ga wannan noma da suke yi shine yake ran gwamnati da Allah a taimaka mana sakamakon cewa ga wani matsaloli da muka shiga na fuskanta yan uwan mu Fulani su ma su ne suke shenafin din mutanen mu da mai kudi da mare kudi sai shi kuma abu sakan abin da muke noman da shi shanu wanda muke huda da shi shine shi ma har ila yau a zo a dauke mana a kwashe mana yara a kashe mana al'umma to dai shine muka shiga wannan matsala da muke ciki to ne muke sa ran gwamnati tallafa ta taimaka mana akan wannan matsaloli namu ta waiwaye mu alhamdulillah to idan har na noma barkonun ya kai ka an buhu dari na ka raba bi ne na sai da rabi idan damuna ta ƙara diyuwa sai in sayar shi ma rabin amma na kan kai kasuwan makarfi kasuwan giwa nan ne nake kai barkonu shi kuma masara shi ma kasuwa na ancau kasuwan abun nan kasuwan gadar gayan shi ma nan nake kai masara to sai shi kuma waken suya ana nufa da shi kasuwar Kaduna sai kuma wanda suka yi su a nan Zaria su ma akan ba su to sai shi kuma dawa shi ma akan kai shi kasuwan Zaria ne a saida shi sai kuma kasuwan Ancau shi ma akan nufa da shi a saida shi to haka nan dai ana saida wanne kuma to dai baya isan mu yanda muke so kuma gwamnati ya kamata ta waiwaye mu a bisa kan kayan noman gashi taki na tsada kayan noman kuma shi baya tsada alhamdulillah eh to ka ambar kunu shi aikin abinda aka samu ana nomawa ne to kuma shi ma ba tsada ke yi ba sakamakon in kai lissafi ya kan abinda ka kashe sai ka ga komai baka samu ba sai dai a ce dai wannan dawainiya ne da kai shi shi ma shine zaka dan samu ka dan fitar da wannan dawainiya kamar dai ya kasance kamar kana tarawa ne amma ba samu akai akan shi sosai ba